Albam ɗin Hamisu Breaker ya tashar da hankalin mutane baki ɗaya. Da sauraro ya gyara zama domin jin cikakken wannan rahoton da muke ɗauke da shi. Amma kafin nan da Allah, idan wannan ce shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kuma sai ka zo ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Mai sauraro, kamar yadda dai ka sani, 2021 ɗin nan shahararrun mawaƙa za su saki album da yawa, kamar irin su Nura M Inuwa, Hamisu Breaker, Umar M Sharif da Isa Ayagi da kuma sauran mawaƙan Hausa. Du za su saki album a 2021 ɗin nan. Kamar yadda kowanne mawaƙi masoyansa jira suke kawai ya sako waƙan nan tasa, domin ana zumuɗin waƙoƙinsu. Kamar yadda aka san cewa mawaƙan nan duk shekara suna sakin album ne, kuma don su nishaɗantar da masoyansu kuma su faɗakar da su. Don haka ne ma mawaƙi Hamisu Breaker ya yi sabuwar waƙarsa, domin shi ma ya nishaɗantar da masoyansa kuma ya faɗakar da su. Dama masoyansa burinsu shi ne ya yi waƙa wacce za ta faɗakar da su kuma ta nishaɗantar da su. Hakanan ma mawaƙi Nura M Inuwa shi ma ya yi sabuwar tsarabarsa a 2021 ɗin nan, domin ya faɗakar da masoyansa kuma ya nishaɗantar da su, inda suke kukawa a 2020 bai saka musu album ba, suna ta jira kuma bai saki ba. Amma a 2021 ɗin nan ya shirya album wanda zai saka wa masoyansa. Hakanan ma mawaƙi Umar M Sharif shi ma ya tanadar da masoyansa wani babban albishir da cewa zai yi album a shekarar 2021 ɗin nan, shi ma domin ya nishaɗantar da masoyansa kuma ya faɗakantar da su. Dama burin masoyansa shine ya yi waƙa wacce za ta nishaɗantar da su kuma za ta faɗakantar da su, kamar yadda ya saba yi musu waƙa mai ma'ana. A cikin waɗannan mawaƙan Hausan waɗanda za su saki album a 2021 ɗin nan, kamar yadda duniya ta ɗauka cewa album ɗin Hamisu Breaker sai ya fi na kowanne mawaƙi daɗi, kamar yadda wasu kuma sha suke album ɗin Umar M Sharif sai ya fi na kowanne mawaƙi daɗi. Hakanan masoyan Nura su ma sha suke yi album ɗinsa sai ya fi na kowanne mawaƙi daɗi. Mai sauraro, kai a ganinka wanne mawaƙi ne zai taka rawa a 2021 ɗin nan domin ya nishaɗantar da masoyansa kuma ya faɗakantar da su? Mai sauraro, a ganinka wannan album ɗin zai fi daɗi tsakanin na Nura M Inuwa ko na Hamisu Breaker ko kuma na Umar M Sharif? Su ne zakwakuran dama mawaƙa waɗanda ake yayi. Mai sauraro, ka yi mana comment a ƙasan bidiyon nan domin jin ta bakinka. Nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu, amma da Allah kada ka manta ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kuma kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode.